Prince Production. Auta waziri kuke ji malam, na sabu da ke ko da yaushe muna tare. Na yarda da ke ba ni so a ga mun ware. Ke ce isla kin saka ni cikin matsala. Na yarda da komai dan na bar miki komai. Mun sabu da juna wai ko kin manta amana. Ni kama a zatona samu baki saka da a rana. Oh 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 Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. You are the one in a million kin sani. Soyayya tintintini na kauce 'yan zamani dan ke ɗaya mu zauna tare. Tun da na ganki da farko soyayya da na miko. Kin amsa tun farko kin ce ni ba ila da saura. Me yasa kika kyare ni? Na ga shirin kiki kore ni. Kuma kin san cewa rayuwa ta ba ta yiwuwa sai da ke. Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. Soyayya ruwan zuma in ka sha baiwa masoyi. Ba mai maki tsangwama komai kika ce haka zanye. Idan ke ce tawa kuma kin yi kalar burgewa. Dawe su kwatance dan kin yi adan nunawa. Idan Allah ki bar faɗin ne da ke za mu sabawa. In aka ce baki to ni ma ba ni kin san haka ne. Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. Mero, zan kira ki da Mero. Dan Allah juyo yarinya waigo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kun san dai ita ziyara abu ce babba kuma mai muhimmanci. To yanzu mun zo ziyara gidan wata sisters dinmu don haka gashi ne yanzu ko ina dai kun gani dai haka.